Baba Ganduje fa ba a bari ya zauna a wajen manyan baki ba a wajen rantsar da Bola Ahmed Tinubu a Abuja ɗazun nan. Ku biyo ni zan gaya muku dalili amma ba a baki na kuka ji ba. Wanda ba sani ba, Baba Ganduje tun ajiye ya mika mulkin jihar Kano zuwa ga Abba gida a maimakon yau. Kuma duk ya mika mulki ne saboda ya samu sahun gaba a wajen rantsuwar Bola Ahmed Tinubu yau din nan a Abuja. Magana ta gaskiya ko in ce a inda na jiyo labarin Bola Ahmed Tinubu fishi yake da Baba Ganduje. Idan ba ku manta ba Bola Ahmed Tinubu ya da injiniya Rabi Musa Hankosa a France sartukan da suka gabata. Amma fa kafin ya da injiniya Rabi Musa Hankosa sai da tuntuɓi Baba Ganduje ya ce musu Baba Ganduje kana da wani objection ko kana da wani abu da zaka ce akan wannan haduwar? Kai hakuri. Ai magana kyauta ne da ko miki ka san ba kyauta maka ba. Kawai dai kai hakuri sai ka zo. Ai kamata yi dan zai gan shi kamata yi mu mai karamu. Har zuwa ƙarshe to wannan voice note din ne ya bata Bola Ahmed Tinubu a inda na jiyo wanda shi Bola Ahmed Tinubu yake ganin da cewa wannan murya da ta fita kamar ana zuban masa da mutunci ne. Ku fito kanku da ƙwarƙwato ku zo mu roƙa Baba Ganduje afuwa a wajen Bola Ahmed Tinubu. Baba Bola Ahmed Tinubu dan Allah